kamar ki dinga kuka zuke ya kamar ki ne ya faru kike kuka saurayi ki kamar ki dinga kuka akan saurayi haba ya mutu wannan yayi na ma daina san shi. kin daina san shi ai zai kai nake so canza wani saurayi hakan ma ayyamin haduwa ta zo daidai da namu kawai ki faɗa mu in dai nan na gama ne miki to mu je ma wajen nan ba shirin gudu ne ba ba abun bura ne ba ban shiga na yare ba banki mai ji dole ba soyayya kawai nake nema ba fa yahudarar